An kawo magana fa nake miki. Na abinci na. Magana nake miki ba. Na ce ban yi da kai ba. Kamar ya baki abinci da ni ba. Kamar yadda ka ji na gaya maka. Wannan siyasa. To na rantsa da girman Qur'ani ko a nemo abinci na duk inda yake ko kuma Qur'ani ya kawo ya sake. Saboda kai ka aure ni, to ai ka wannan ka auren soyayya maka da shi. Qur'ani to zan kunna muku ita. Ka kunno. Haka kika ce? Haka na faɗa. Na fa fiki ta yake. Kai. To shikenan ka sake ta. Nace ka sake ta. To ta bani abinci na. Saboda kai ka auro ta sai ka sake ta. To alƙur'ani ya nemo abinci na. In ba haka ba na rantsa da Allah duk abin da zai fara gidan nan ya faru. To dama an rubuta ne an ce dole abincin da za a yi a gidan nan sai da kai? To ba gidanmu ba ne? To yau abincin da aka yi ba kai sai ya